بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو أصبر ترى قوة صفر هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم على الشيكرة بيجو دودة بيجو دودة أشئن بطا عنده دودة الشاب بيجو دوات مني شيكرة تدبيجو منا قرات اللتاس أثار من البطار في التصدي لسحرة الأشرار نا الشيخ العلامة وحيد عبد السلام بالي الله مدوك تنسل كي يفاقا مشبع الهيني وأن اللتاس هدك كرم تردى yadda ainihin za a zare takobi na alqur'ani da sunna dan a tunkari bokaye da ɗan bori da ɗan tsibbu da ɗan duba da duk wasu masu damfara da sunan ainihin suna maganin asiri ko makamantan haka ko kuma masu yunkurin waɗannan harka ta asirce-asirce da makamantansu. Wannan littafi ya ginu akan karantar da kai waɗannan hanyoyi a ƙarƙashin alqur'ani da ingantacciyar sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai tsarki da ɗaukaka. Wannan malami bai gushe ba yana karantar da mu a cikin shimfiɗar da yake wannan littafi a ƙarƙashin alfaslu tsani wato faslu na biyu assihru fi bai'il qur'ani wa sunna, bayani dangane da ainihin wato menene haskakawar da alqur'ani da sunna suka yi dangane da ainihin sihiri. Mun dai ji malamin ya ce haƙiƙa alaka na da ƙarfi tsakanin aljanu da asiri, har ma ya ce ai su aljanu da shaidanu su ne ƙasin bayan sihiri, ma'ana tamkar in babu aljanu da shaidanu to babu matsalar sihiri kenan. Sai aka samu wasu mutane suka ce ai ma aljanu ƙarya ne, ƙaryatawar da suka yi wa aljanu wannan sun ta ba su dama sun suka ƙaryatar da ainihin wato afkuwar sihiri cewa sihiri ƙarya ne ainihin babu shi. Wannan ƙaryatawa da suka ainihin yi wa sihiri sun ƙaryata ne sakamakon ƙaryata harka da suka dangane da tabbatar da aljanu, don haka malam ya rinka jeran tohon ainihin dalilai da ke tabbatar da cewa aljanu gaskiya ne da dalilan alqur'ani. Daga ƙarshe sai ya ce ai ya isa kai in kana da hankali kana da ilimi ka gane cewa aljanu gaskiya ne. A cikin alqur'ani akwai sura 62 wadda Allah madaukakin sarki ya saukar akan aljanu kuma aka sa mata suratul jin, sura aljanu. In kana shakkar cewa aljanu ƙarya ne to ya kamata kai shakka annabi Ibrahim ƙarya ne, ya kamata kai shakka akan cewa annabi Nuhu, Maryamu, annabawa da waɗannan duk da sunayensu suka zo a cikin alqur'ani da cewa suratul Ibrahima, suratul Nuh, suratul Maryam, suratul anbiya, duk wannan lallai suratul Maryam yana tabbatar da akwai wata mace da aka taɓa a duniyar nan sunan ta Maryam. Me yasa har ma Allah ya ambace ta a cikin wannan sura ko da zarar ka ce to ai aljanu ƙarya ne a ce ai ga suratul jinni, Allah ya yi bayani dangane da aljanu. Don haka in har mutum zai iya ya ƙaryata cewa akwai aljanu to ya tabbatar da cewa zai iya ƙaryata cewa Maryamu ƙarya ce. Ga shi ko akwai suratul Maryam a Qur'ani, an ambaci suratul Maryam kuma a cikin sura an ambaci tarihin shi. Akwai suratul Ibrahim, an ambaci sura annabi Ibrahim kuma an ambaci tarihin shi a ciki. To duk in mutum zai iya ƙaryata wannan sai iya ƙaryata suratul jinn, to da aljanu a ciki an yi bayani a kansu, da kansa aljanu sun yi magana a cikin alqur'ani. Shi yasa duk waɗannan da ke cewa wai aljanu ba sa magana tantiran jahilai ne, ba abin da suka sani a qur'ani. Da aljanu na magana kiri da mujiya a qur'ani, aljanu kiri da mujiya. Allah yana cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a, istama'a aljanu da kansu suna da sense, saboda kullu da suke jin magana Allah yake sun saurara, sun yi saurare. Me suka saurara? Sun saurari alqur'ani. Faqalu, menene kalu? Suka ce, ana iya ainihin cewa alkaulu in ba magana suka ba, suka ce inna sami'na mu aljami, mu aljami mun ji qur'anan azaba. Qur'ani abin karanta ne dan mamaki, aljami da kansu sun yi magana a qur'ani. Amma sai mutum ya ce yaya za a ce aljami suna magana, ba Allah ya ce faqalu suka ce, ko kuwa zai yi Allah ya ba mu labarin abin da aljamin ba su faɗa bai kirkira ya danganta musu. Ake ta ya kamata magana ƙungiyanci da ɗariƙanci da duk wani hauka ka aje addinin musulunci ka tabbatar da shi. In wani ya ɓata maka rai ka je ku idan ba a ƙofar gidansu ko ku yafe juna ko ka ku yafe, amma musulunci yana nan yadda yake. Kada saboda wani ya ɓata maka rai ka rushe komai ka dabbaje ka ce duka ƙarya ne.
aljami suna magana wanda duk yake aljami bai ha magana jahili ne gashi qur'ani yake faqalu suka ce jawabi suka rinka sai da Allah ya faɗi zanci cikin su wajen ayoyi goma qur'ani magandami ne duk ne aljami a ciki wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada suka ce Allah ubangijin mu ya fi karfin a ce ainihin yana da mata ko yana da da aljami suka yi ta jawabi kaza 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 abin da ya kai suka hallaka suka ce saboda sun tsammaci dan adam ko aljami ba zai iya Allah ƙarya ba dan haka duk wanda ya zo ce Allah ya cece shi dan haka wato tunani ne ya shiga kwakwalen mutane tunani irin na jahiliya wannan irin tunanin na jahiliya da ya shiga cikin kwakwalen mutane to shi kenan da suke ga an ɗibo ƙarerayi an danganta wa aljanu bokaye da ƴan bori suna faɗin ƙarerayi game da aljanu to don haka wasu waɗannan wai don taka tsantsan to komai ma da ya shafi aljanu a ƙarya ta kawai da ka zo za ka yi mutum yi game da aljanu sai ce in ba na so wallahi ƙarya kake sai ka so sai an yi Allah ya ji ƙan bawa mai shinkafa da gafara yace ya yi wani malami cikin malaman kungiya magana aljanu wai wai ba na so ba na so ce wallahi ƙaryanka yace mace ƙaryanka yace wallahi sai ka so yace tunda sai an maka tambaya duk abin da za ka faɗa ka tashi ka bincike kafin a tambaye ka dan ka faɗi gaskiya Allah ya gafarta musu to shi ne ainihin malam ya ta kawo mana yake ya ishe ka ka gane wannan sannan yake kalmar aljanu an ambace ta a cikin alqur'ani da aljinnu hasu 22 kalmar aljannu an ambace ta sau 7 kalmar shaytan an ambace ta 68 a qur'ani kalmar ashayatin an ambace ta sau 17 a cikin alqur'ani duk nan dan a tabbatar maka da cewa babu shakka aljanu da shaytan ne gaskiya ne da malam ya gama kawo mana waɗannan ainihin ayoyi sai kuma ya fara kawo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta hadisin farko da hadisi na biyu da hadisi na uku mun shiga cikin hadisi na hudu sai kuma ainihin lokaci ya ƙure mana don haka hadisi na biyar malam yake khamisan dalili na biyar daga cikin dalilan sunna wa an safiyata bint huyay radiyallahu anha daga safiya ɗar huyay Allah ya ƙara mata yarda أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال صفية تتي من لي أن ابن محمد إراد أنينك الله سبتا غريش ياتي إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم من لي شيطان ينا قدانا أجتن أن أدم مقدان رجل وابن الحديث إذا شاء قسم عليه يكي رواه البخاري الإمام البخاري يرويك إشاء أجتن مجلد ومهد شاسي نقريبي بثمانين بدي سيكي فتح wato Fathul Bari zaka duba Bukhari kenan a wannan lambar tare da Sahih Fathul Bari wa Muslim haka al-Imam Muslim a cikin juz'i na 14 shafi na 155 Nawawi sai ce ka duba Muslim tare da Sharh Nawawi al-Minhaj kenan asalin wannan hadisi yana da sababul wurud akwai dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan hadisi dama dai ita Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ce asalin ta da Yahudiya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta bayan da ta musulunta kishi ne yana itikafi a masallacin shi sai ta zo ziyara shi da daddare ta zo ziyara shi suka gama tattauna hira da kuma za su tattauna sai ta fito za ta tafi sai ta taso za ta tafi sai Annabi ya taso zan ya dan taka mata ya dan rako ta ya taho yana tafiya shi da ita a cikin masallaci sun jera ga shi da daddare ne wasu sahabbai cikin mutanen Madina guda biyu sai suka zo za su yace sun suka dan leƙo masallaci ya tafi suka hangi ai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata mace suna tafiya nan da nan kuma sai suka tace za su sauri su nan ba su sarfa su bar gurin sai manzo Allah ya ce ala rusulikum ku tsaya anan inda kuke manzo Allah ya jawo ta suka fito yace ku dube ta inna ha safiyatu bintu huwayyi yace mata ta ce safiya ku duba da kyau suka ce subhanallahi ya manzo Allah ina da ba wata manzo Allah ya ce a a saboda shaytan na shiga duk inda jini ke shiga jikin dan adam yana yawo ina ma'ana haka babar jini a cikin jikin mutum shine zuciya zuciya ita ce matattarar jini a cikin jikin mutum to in ya zama shaytan yana iya shiga ko ina duk inda jini ke shiga a jikin dan adam jini ainihin shaytan na iya shiga zuciya ita ce wurin da za a iya canza ko a juya ra'ayinka kuma ya zama nan ce ma cibiyar jini a shi ka ga shaytan ya fi samun tasarrufi akan zuciya a jikin dan adam kenan dan haka shaytan zai iya samu ku mugun tunani manzon Allah da wata mace da daddare a cikin masallaci kuma aje ana tsaye sai suka ce ai ba wani abu ya manzon Allah yake a aku dube ta da kyau wato nan ashe Annabi yana tabbatar da cewa abu na farko cutar da shaytani ke ran adam gaskiya ne tunda za su iya canza maka tunani su sa maka mugun tunani cutar ya ta biyu wannan ya nuna gaskiya shaytanin aljanu na iya shiga jikin mutum kuma su yawo duk inda ka san jini na iya shiga a jikinka za su iya ainihin bin
wannan ainihin makwarara su ma su shiga wannan babu shakka malamai da dama kamar su al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari a cikin littafin shi al-Ubana da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi Majmu' al-Fatawa al-Kubra sun kafa hujja da wannan hadisi akan cewa lalle aljanna na shiga jikin mutum babu ainihin shakka akai. To abin da yake faruwa shine wasu jahilai ne aka samu sai suke cewa to shaitan da aka ce ainihin yana da girman jiki yaushe zai iya shiga jikin dan adam har jikin dan adam ya iya dauke shi. To kaga yauta ma'ana wani ne gaya muku shaitan girman shi ya kai yadda zai iya shiga ba zai iya shiga jikin mutum da kun taba ganin shi kuma a imani kuka karanta ka ga magana ce da ka wannan wanda biyo wannan magana ya kamata ya istighfari da kuma domin yadda magana ce ya yi magana ne da ka tunda ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yajri min ibni adam shaitan na ainihin gudana a jikin dan adam na burabban duk inda magudanar jini take to haka ainihin magana take. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu jama'ar musulmi ba a taɓa samun wani malamin musulmi ahli sunna ya yi musun cewa aljanna ainihin shiga jikin mutum da kuma utawula dan haka kaga al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ya tafasa da a cikin littafin al-Ubana dan littafin ne da yake wa utawula ya da dan shi'a da khawarij da rabbi dan haka duk wanda ya take yana musun aljanna shiga jikin mutum ya tabbatar da cewa ko dai ya zama da mu'tazali in akan sani ne in kuma da zalunci ne to ya duk wanda ya tabbatar da cewa aljani baya shiga jikin mutum ya tabbatar da cewa ko dai shi da mu'tazali ne ko kuma ya shiga cikin aqidar mu'tazilanci a halin da yake don haka sai ya kokarin dawowa. Allah ya kiyaye. Sabisan hujja ta shida wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala Abdullah ibn Umar yace lallai manzon Allah ya ce idza akala ahadukum falyakul biyaminihi idan dan ku zai ci abinci ya ci da hannunsa na dama wa idza shariba falyashrab biyaminihi idan dan ku zai sha wani abu ya sha da hannun dama duk abin da zaka ci ka ci da hannunka na dama duk abin da zaka sha ka sha da hannunka na dama sai fa mun taɓa yin wannan nasiha dan gane da cewa hatta shayi in kana sha kakkai irin ci ko ciyayya ko sha wanda bature yake yi bature yana cin abinci dama da hagu yake ci saboda bature bai da tarbiya mutane ba su gane ba bature karatun da yake yi da shi amma bai da tarbiya bai da dabi'a mun ta hinci wannan mutum sai da haka in aka kawo abinci aka aje za a kawo wuka za a kawo cokali mai yatsu za a kawo cokali mai fadi duka ya dubi wannan da hannun dama ya dubi wannan da hannun hagu ya kai da hannun hagu ya kai da hannun dama hannu baka hannu kwaya annabi ya hana wannan wannan na wannan wannan na wannan a wala tudkhil at-ta'ama ala at-ta'ami akat kar kana cusa abincin nan wannan da shi gobe ka saka cusa wannan to haka bature yake saboda bai ta tarbiya na ɗaya kenan. Na biyu su da hagu da dama shari'ar musulunci ta hana wannan da lokacin sai suka ji cewa wasu hadisai suka ce ai ba hadisai an samu annabi yayi sassauci dangane da haka na nuna musu waɗannan hadisai da isai ne ba su inganta ba sun kawo a cikin littafin sulful al ahadith as sahiha na ce shi kan da shaykhul allamah al albani ya kawo ne don ya nuna raunin su sai sa in kuna son karanta littafin albani ku tsaya kuna kalci yadda yake harkar shi zai iya kawo hadisi da ya inganta sai kawo wani hadisi wanda bai inganta ba nan take sai ce ya kawo maka shi ne don ya sanar da kai karka je ka haɗu da shi a wani wuri ya ruɗe ka misali cikin sifatu sala da ya kawo hadisin annabi na cewa in za a tashi ne da hannu a dunkule sai ya marmaza ya ce akwai wani hadisi da ake cewa annabi ya kasance yana tashi kamar kibiya wato baya dogaro a ƙasa sun ce wannan hadisin bai inganta ba to wasu da sun dace ce ai gashi ma ya ce hadisin dunkule hannun bai inganta ba to kaga wannan sun zama ba karatu ba sallah ba larabci ba mustalahu kenan don ko larabcin ka karanta larabcin baya fa'idantar da haka saboda haka mu gane wannan ko tun kake sha in ka kurbi ruwan da dama sai ka aje sai ka dauko biredin ka yaje shi da dama ka ci ba a ci da hagu ba a sha da hagu sai annabi yace fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi ai shaytan ne yake ci da hagun shi kuma yake sha da hagun shi. Allah ya kiyaye. Rawahu Muslim wannan hadisi Muslim ya rawaito shi yace kabiba juz'i na 13 shafi na 191 Nawawi a cikin sharhin Nawawi na sahih Muslim kenan. Sabi'an dalili na 7 daga cikin dalilan sunna da ke tabbatar da cewa aljami gaskiya ne yanzu kun ga wancan hadisi wannan hadisi ne magana karantawa banda yana tabbatar mana da cewa akwai aljami yana tabbatar mana kuma a cikin aljami akwai shaitani kamar a ce akwai wani major general na soja ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza yanzu wannan labarin yana tabbatar mana lalle akwai soja a duniya babu shakka kuma har a cikin sojojin akwai wani mai mukami sunan shi major general to haka wannan hadisi yana tabbatar mana lalle akwai aljanu a cikin aljanun ma akwai wanda ake iya kiran shi shaitan to me yasa ake kiran shi shaitan a halin yana da sunan shi na jinsi eh to kamar wancan misali ne da muke
mutum ne yana zaune mutum da magari da zaran ya biya shi gafin sa ya taka mukami kaza ya taka mukami kaza sai kaga ana kiran shi mijo ko general ko brigadier ko makamantan haka saboda kwazo da yake ko kuma ilimin shi ko kuma wani abu da ya faru to haka su kuma cikin shi cikin aljanu in aka samu matashin aljanu ya kangare ya tsare ba shi da kunya baya jin magana sai ya ce mishi ifrit qala ifritun min aljinn wa taqadarin aljinn yake kaza taqadarin mara jin magana in ko yaban ya kai dattaku amma yayi tsintan banza a cikin aljinn ga shi ya tsinta ga kuma katar da mutane ga kangaranci ga rashin jin magana da halayen banza to sai ake mishi ash-shaytan to shine sai ainihin annabi yake nuna mana ai a cikin aljinn ma akwai wanda ainihin ake kiran shi shaytani wato ashe wannan ya nuna ba dukkan aljinn ne ke ci da hagu ba kenan ana nuna maka sai wanda ya kai matakin kangara dan haka yake ajiri da fa'inna shaytana dan a cikin aljinn din su da kansu aljinn sun yi jawabi fa a cikin qur'ani dan haka duk wanda ya ci ba ayi a rubacin aljinn ya ci masa albasar da basu yadda ba sai Allah ya saka musu duk abin da zaka faɗa kakkai shi abin da Allah ya faɗa a qur'ani da hadisi aljinn sun yi jawabi da kansu suka ce wa anna kun wa anna minal muslimina wa minna bima zalik ko kafitun a cikin mu akwai wadanda suke sabiquna ko wa minna bima zalik akwai kuma wadanda suke sabanin haka akwai musulmi cikin mu akwai kuma azzalimai kaga amin aljinn sun bayyana da kansu ashe karkasa shi hukunci kace dukkan aljinn kafirai ne kaka ce dukkan aljinn shaytani ne kaka ce dukkan aljinn kangarani ne a'a shaytanin cikin su marasa jin magana masu kunnan kashi suke ci da hagu su sha da ainihin hagu to sai wannan hadisin ya nuna mana ashe aljinn na cin abinci kuma ashe aljinn na shan abin sha ma'ana yadda zaka zauna ka ci tuwo ka koshi yadda zaka zauna ka sha zobo ka koshi haka aljinn ma suna da abincin da suke ci suna da abin shan da suke sha jama'a mun gane wannan da ke ko kaga duk waɗannan hadisan na daga fiqhin da zaka dauka a ciki ashe aljinn suna cin abinci suna shan abin sha ashe aljinn ainihin cikin su akwai kangarari marasa jin magana masu saba ma shari'a saboda su gantaka kadai sai su kuma suna ci da hagu suna ainihin sha da hagu Allah ya kiyaye sabian na bakwai wa ana abi hurairah radiyallahu anhu qala daga sahabi abu hurairah Allah ya kara mishi yarda abu hurairah yace qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace ma min mawlidin yuladu illa nakhasahu ash-shaytanu fayastahillu sarihan min nakhsati ash-shaytani illa ibn maryama wa umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma min mawlidin babu wani da ba za a haifa yuladu babu wani da ba za a haifa illa nakhasahu ash-shaytan sai shaytan ya gungure shi wato sa'ad da aka haife shi kenan sa'ad da ya fado duniya yana faduwa daga cikin uwar shi kafin ya kai kasin shaytan ya gungure shi fayastahillu sarihan sai ya tsage da kuka ko ihu min nakhsati ash-shaytan saboda wannan gungure da shaytan ya mishi illa ibn maryama wa ummuhu sai dai annabi Isa dan Maryam shaytan bai gungure shi ba haka uwar annabi Isa Maryam ita ma shaytan bai ainihin gungure ta ba kamar yadda al-allamah al-mufassir ibn kathir ya faɗi cikin tafsirin shi yace saboda lokacin da uwar Maryam ta tsuguna tana naƙuda za ta haifi Maryam sai da ta yi addu'a wa inni a'udhuha bika wa dhurriyyatiha min ash-shaytanir rajim ya Allah wannan yata wa ka tsare ta ita da dhurriyyata ƴaƴanta da magabantan su ka tsare ta da ka tsare su daga shaytanin je ta ce don haka aka ce shaytan sai annabi yace da shaytan ya kai zangirin don wannan nan hadisan ya kamata ka koma duk shafin din labbar da malamin ne ya bayar ka koma ka je ka duba za ka ga akwai ƙarin bayanai na amma shi ne yana kawo maka iya da yake sama ya maka hujja sai annabi a cikin wannan asalin cikakken hadisin sai ke cewa sai shaytan ya kokarin ya gunguri mahaifar ainihin da annabi Isa ya fito daga ciki sai ya gunguri annabi Isa sai zangirin ya kare da rigar haihuwa akan haifi da wata riga wanda wani sai ta dade bata fada ba shi ne sai ka ga hansa ana ce mishi mai riga to sai ya kai zunguri zai zunguri shi sai zan da ya same shi da sai zunguri wannan riga don haka annabi Isa da shi da Maryam Allah ya tsare su daga ainihin wannan kangaranci na shaytan Allah madaukakin sarki ya tsare mu ma to wannan hadisi ne Allah ya kawo shi don ya nuna mana a cikin aljanu akwai wani kangararren shaytani ne kuma babu ko ga siya sai da zunguri duk wani da ba aka haifa sai dai ainihin Maryam da ainihin annabi Isa alaihi wassalatu wassalam رواه البخاري الامام البخاري رواه ان حديثي اسكن مجلد 8 صفحه 212 فتح يكتب كتابه فتح الباري ومسلم عند الامام مسلم
مجلد الجزء إن يقول صاحب يرشاف في مقريبة عشرين نووي يتو كبيرة تعرض عينه شرح النووي جماعة والنمطة كما يبدو شيء عثمان يرنك ومثال انك أفنى مباهث نتو بك متتفن شيء تنفوجه بك كان كم تنفاف تنفوجه انينا مبانا فوق بين هنا كاو دليل وفي كذا وفي كذا وفي كذا ويبا كراتين كبيرة كوا مكرينة كوا مكرينة يبدأ أكي مبانا نيأق مسلمين duk maganar da za ka yi in takko ta kai daga wani malami kamar ma zaka nuna cewa takko ta kai in ka ra'ayinka ne to ne na kai ne ka fada duk sai da shi ya rinka nuna wannan amma malaman Najeriya sai suka ajiye waɗannan abubuwan sai malami ya je ya shako ka bar ni sai zai ta zaga muku magana ƙarshe ba zai faɗi littafi ba in aka ce a ina ya samu magana kuma yace za a kure shi ba ma kure ka ake so ai ba wata da ma kure ka ake so ai dan ka'ida a ilimi duk wanda ya faɗi magana ba za a yadda da maganar ba sai in ya kawo dalili in da ka dalili ba shine sai a kure shi dan kai ya zo ci gaba da faɗi da mutane Allah ya ji kamar Abu Bakar gumi cikin tarjuma shi ta Hausa yake ka sani da cewa za a iya kashe zalunci a kasuwannin awo ta hanyar sanya mudu kamar yadda za a iya kashe bid'a a cikin harkan malanta matukar malamai za su magana su kawo dalili duk maganar da malamai suka yi su kawo dalili in babu dalili a ce ba za a karba ba to kaman ma'auni ne kawai ka zo zaka auni shinkafa sai ka bashi kuɗi naira 200 sai auni da hannu ya dinka ya guda ma ya auni ya dinka yake sai an gina za ka yadda ba za ka yadda ba sai ka ce a sa tiya ka zo ka karanta tarjuma mala zaka rubuta karkashin ayat da ainihin Allah madaukakin sarki yake magana akan cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist mun aiko annaba da gaskiya muka hada su da mutafai da ma'auni dan mutane su tsaya da adalci ashe lallai sai da littafi ake tsaye da magana dan haka ga malaman salaf duk wanda ya magana sai ya kawo da mu duk wanda ya saba ma wannan to ya saba ma hanyar malaman farko Umar ma zai kuma ya dawo Allah ya kiyaye shi yasa duk maganar da zaka faɗa ka tattauna da mu in ka manta to ka faɗa tabbiran da ka tuna sai ka yi mun sai ka faɗa kare da gaske kar kuma ayi barazana ka ace wani babban littafi ne duk duniya Allah bai taɓa faɗa littafin da ya kai Qur'ani ba amma ana hujja da shi ko ba a cewa ai a wani babban littafi ne da Allah ya sauka a ka dole barazana kuri ne tuka baki yace wani babban littafi ya kai wani sharifi a malikiya malikiya tana da littafi na al-imam al-yansharifi al-mi'yar al-mudarrab mujalladi 25 ne dan tukan malaman fiqh malikiya ne kai babu littafin malikiya da yake girman wannan amma dai zaka ga shehu usman ibn yazid ya fadan shi yake ai cewa wani babban littafi ne a fadin shi ne shi bana mun ta hinci wannan da kai ko yawa to saminan hadisi na takwas wa an abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu qala abdullah ibn mas'ud Allah ya kara mishi yarda yake ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رجل نام ليلة حتى أصبح عبد الله بن مسعود يقول أن أنبشون يتم أور من يوم الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي أكتير من سيزير فكاو أكتير من يتم وند يبكي بددر حارس بجوية واي تطرس من سيتاش قال في النبي يقول ذاك رجل بال الشيطان في أذنه ونم تنت الشيطان يتطالي أكتن كنوانش au fi ubunni ko kuma a kullun shi ne waya ne yake tantancewa shin annabi ya ce kulluwan guda biyun ne wannan shedan ya tsula mai fitari ko ko a kullu guda ne rawahu al-bukhari al-imam al-bukhari rawaita wannan hadisi a cikin mujallad na 3 shafi na 28 fata yake kabila fatu bilbari wa muslim da ainihin al-imam muslim a cikin juz'i na 6 shafi na 64 nawawi kabila muslim tare da sharh nawawi wannan hadisi ya tabbatar mana a cikin aljanu akwai wasu takaddare sunan su shedanu har ma suna fitsari har ma in suka zo suka labka maka fitsari a kullun shine sai ka makara sallah a sadaka bisirin a cikin wani hadisi kuma wanda ainihin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da cewa idan mutum ya kwanta sai shaytan ya zo ya kuduri uku a daidai tsayyaki ya kwanta akan kowane kulli cewa alaika nawmu qalilan tawil akwai sauran dare kai ta bacci in mutum ya farka ya ambaci sunan Allah sai kulli ɗaya ya warware in yi alwala na biyu ya warware in yi sallah na uku sai ya warware sai ya yayi gari a cikin nishaɗi da farin rai in kuwa har mutum bai farka ya ambaci sunan Allah ya alwala ya sallah ba har rana ta fito sai ya tashi cikin ɓacin rai da damuwa to kaga waɗannan hadisai suna tabbatar mana da ainihin ƙiyayyar da shaytani suke da ɗan adam wajen ainihin wato hana su yin ibada wato ashe na daga cikin sabbin makara shi ne shaytanin aljanu suke tsula fitsari a kunniyar mutane
karkai mamakin haka ta faru ga ainihin musulmi sai kuma kaga aka sun haka da kafirai galibin kafirai sai gabata makara da asuba me yasa dan babu wata ibada da za su tashi su dan haka shedan zai iya rabuwa da su musamman ya riga ya katar da su sun riga sun zama dama nashi kai musulmi sai zama kai ne kake da ibadar da za ka yi a wannan lokaci sai ya hare ka ya zai tsula fitsari a kunnuwanka duka ko a kunnuwanka guda sai ya zanka makara da ka tashi kai sallah asuba ainihin da wuri ba yanzu wannan hadisi ya tabbata mana shedanu gaskiya ne kuma ya tabbata mana da cewa ashe shedanu suna fitsari jama'a mun gane wannan to daga haka fa malaman hadisi suke cire abubuwa na fiqhi kuma malaman hadisi sai zai ce maka ai shedanu yana fitsari aljannu suna fitsari in ka ce ka fada ganin ne sai ce a manzo Allah ya faɗi a cikin hadisi ga abin da yake shikenan in ya kawo shi shi ya rage kai kuma ka koma lauka na kaza to ai an ce yana fitsari to ai ina aka gani wanda ya makara ya fada jin laimar an dai ce suna fitsari lalle fitsarin su ya zama iri ɗaya da muka ba lalle ba amma dai fitsari da duk fitsari ne kuma suna yi mallakin da an ce su ne to babu shakka su ne tafi'an nafara wa an abi qatadaka daga sahabi abu qatada al-ansari radiyallahu anhu Allah ya kara mishi yarda anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala abu qatada al-ansari yake lalle ne dan Allah ya ce ar-ru'ya salihatu min Allah kakkawan mafarki daga Allah ne bisan da kai mafarki kakkawa to Allah ne ke maka bishara الإمام ابن خلدون أتكلم بتاتن شنو يسمى مقدمة يتي إذن أكو وانا أبن الهيني بيكي سامن كسبو دك أمرك بيكي كنيني سي الله يزي نينا مكا وانا أبن النشوة بصل الله أتكلم مفاركي لأن سارة هرم تامك ونسي أكا فنزي وانا يتكاون أبو بسين يتي تكاون مفاركي تبدا الله مي الله يكي نينا مكا بني سنيا مكا ريك بدابي والحلم من الشيطان من يوم المفاركي كما بدا أينه شيطاني wato shaytanin aljanna zai zo kinsa maka abubuwan tsoro ya furgita ka a cikin mafarki kamar ra'a shi an yakrahu sai ma aiki yace dan haka wanda duk ya ga wani abu wanda yake kyama ta go ba a mafarki abin ki abin tsoro abin furgici sallan fuf an shimalihi salasan sai mutum ya yi toti hagu da shi sai uku to an nafasu shi ne toti ba tare da fitar da yayi ba wato toti ne wanda iska ce za ta fita ka dan ba wai tofa za ka yi ka kwalɓa yayi ba haka a toti ne za ka yi hagu gare ka in ka dan waya da tuka ka hagu sai ka ainihin yi ta'awudu sai ka ainihin yi toti wal yata'awwad min ash-shaytan sannan sai mutum ya roki Allah ya tsare shi daga shaytan fa innaha la tadurru wannan ne da mafarki da bai cutar da shi ba mun fitar yi haka sannan a wata riwaya aka ce karka je kana bada labari mugun mafarki kaka je kace kai je kaya mafarki kaga kana fadiwa daga sama kaga wani zaki na binka kaga ana yanka ka kaya mafarki dan kashi sun je gidanka duk kaka fada wannan ta'awudin da kai in dai kana da yaqini akan wannan ta'awudi shine maganin wannan mafarki da wannan toci insha Allah ta'ala sai Allah madaukakin sarki ya kare ka tunda mai yake ce fa inna hala tadurru wannan mugun mafarki da zai cutar da mutum ba Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu ina ma a ce ta'awudin in ka zo kai irin ta'awudin da Abu Sa'id ne kudi ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar da hadisin da cikin Abu Dawud da Tirmidhi cewa a'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min humzihi wa nafthihi wa nafthihi ina roƙon Allah mai ji mai basira ya tsare ni daga sharrin shaytan game da ainihin wato kangarar da mutane da yake yasa su zama mawaka ko kuma ya buje su ko kuma ainihin wato ya sa musu girman kai to ina ma a ce za ka yi wannan ta'awudin da zai ci tare da cewa wannan ta'awudin dama ya zo a wajen qira'a ne amma ta'awudi ne da kullum na neman tsari in ka takaito akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim babu laifi akan haka amma lallan in ta'awudi na wajen qira'a ne to shine aka samo a cikin hadisin nan da muka fadi annabi in zai fara karatun sallah ilin shi yake a'udhu billahi السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه كوكما تكيتري السميع العليم ان اعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه wannan shine abin da kadai ya tabbata daga soyayyen halitta a wajen qira'a shi yasa in har za ka yi qira'a sai ka tabbatar da kai irin wanda yazo daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama amma ta'awudi ne neman tsayi babu laifi dan ka takaito akan a'udhu billahi minash shaitanir rajim saboda hadisin bukhari da muslim da wasu sahabbai suka tafi suna fada sai annabi yace ni ko na san abin da ba wannan da yake zafin zuciyar mai zai fada ba wannan zafin zuciyar mai kai annabi yace ba zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da zafin zuciyar ya kai daga nan sai aka bambance a shi ta'awudi na sallah daban na kuma a na qira'a daban na kuma neman tsari ne da kullun daban to shine sai ka tsara wannan ka je ka karanta littafin tamamul minna
tatta alayki ala fikhi sunna da littafin irwa'ul ghalil. Bayan haka kai hankali da abubuwan da al-imamu ibn al-juhri ya kawo a cikin littafin shi an-nasr fi al-qira'at al-ashr, ya kawo ta'awuzi iri daga ainihin jama'a ba tare da ya faɗi ko da cewa ga inda aka fitar da shi ba balle ya faɗi ingancin su ko rashin ingancin su, cewa wani ya ce in za a ta'awuzi ayi kaza, wani ya ce ayi kaza, wani ya ce ayi kaza. To dai nan mai a ajana kowa a ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar da mawaƙi ke cewa baro kulla qaulin inda qauli muhammadi fama aminu fi dinihi kama zalim, ku bar duk magana kowa ku ɗauki ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don annabi yana da tabbas akan addinin shi, don haka duk wanda ya ji shi yana da tabbas. To ba zai yi a haɗa addinin annabi da ke da tabbas da wanda yake kantafi, kantafi ne da Hausa yake matsayin asara, kantafi ka tallafa abu haka. To ba zai yi wanda yake da tabbas yana karɓowa daga Allah sai daidai da wanda yake karɓowa daga ainihin wani mutum da ba a yi mai wahayi ba. Saboda haka ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta littafin Bulughul Maram a cikin babin sifatus sala da kuma littafin sifatus sala ta al-Allamah al-Albani, duk za ka ga mun ta'awudi insha Allah ta'ala. Na'am. Sai ka ainihin ta'awudi da nagarin ta'awudi shi ne irin ta'awudin da aka saba yau da kullum don neman tsari ne, in kuma ka ƙara da wannan nan jiya na su jiya na su ji babu laifi insha Allah. To a dangane da takribin wannan hadisi ga shi lamba ta shida a ƙasa ya ce rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a mujallabi na 12 shafi na 283 fath, ya ce ka duba Fathul Bari, wato Wahid Bali ya yi amfani da Fathul Bari ne wajen Bukhari, don kun san Bukhari in haka tashi buga shi tare da Fathul Bari sai a kawo matanin Bukhari sannan a kawo sharhi a ƙasa. Akwai kuma bugu na Darus Salafiya ta ƙasar Masar, tun tsohon bugu na Darus Salafiya su kuma in suka zo sai su kawo matanin, sai a kawo sharhi, sai a kawo matanin, sai a kawo sharhi. To irin wannan ne dai tare da lambobin da ainihin babban malami a Sheikh Fuad Abdul Baqi ya yi, shi ne shi Wahid ya amfani da shi. Don haka sai ka duba Fathul Bari mujallabi na 12 shafi na 283 yake fata, ka duba Fathul Bari kenan. Wa muslimin haka ma muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin juz'i na 15 shafi na 16 nawawiyin tare da sharhin nawawi. Allah madaukakin sarki ya shigar da mu. Ashiran hujja ta 10 daga cikin jerin jiyar hujjojin da ke zuwa cikin sunna dangane da tabbatar da cewa shaitani da aljanu gaskiya ne. Malam ya ce wa an abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu, daga sahabi abu sa'id al-khudri Allah ya kara mishi yarda, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, wannan sahabi yace lallahi zan Allah yace idza tafa'ada ahadukum, idan ɗaya daga cikin ku zai yi hamma ko yana hamma, falyumsik biyadihi ala fihi, to sai ya sa hannun shi sai ya ainihin rike bakin shi. Ba wai ana nufin ka shaƙe bakinka ka hana bakinka hamma din ba, a'a, in hammar ta zo sai ka sa hannunka ka kare wannan fadin da bakinka yi, wato kofar da bakin naka yi ha, kaka bata ta tafi haka, sai ka sa ka kare, kare yadda zaka shi ne dan ka hana ainihin wato shaitan shiga ko kuma yi maka dariya kamar yadda ruwaye suka zo. Ba wai hammar zaka kame ba, ka takure bakinka, a'a, yace falyumsik biyadihi ala fihi, sai ya sa ainihin hannun shi sai ya kare ainihin bakin shi, fa inna shaytana yadkhulu, saboda shaytan yana shiga. Wannan na daga hadisan da ke tabbatar da cewa shaytanin aljanu gaskiya ne, bayan tabbatar da cewa gaskiya ne akwai su ma yana tabbatar da cewa ashe shaytanin aljanu yana shiga jikin mutum, tun daga shi kai tsaye annabi ya ce fa inna shaytana yadkhulu, shaytan yana shiga bakin mai hamma, dan kana ha sai ya shiga inda ya ga kofa kai tsaye babu abin nan ba matsala. Kashi sabi an wato yace lamba ta 7, rawahu muslim, al-imam muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin juz'i na 18 shafi na 122 nawawi, yake ka duba muslim tare da sharhin nawawi. Wannan lamba juz'i ce domin shi sharhin sahih muslim din dama kowane mujalladi daya yana dauke da juz'i biyu ne a ciki, don haka mujalladi na 1 yana dauke da juz'i na 1 daga 2, mujalladi na 3 yana dauke da juz'i na 3 da na 4. To yanzu wannan da yake juz'i na 18 ma'ana sai ka je ka duba a cikin mujalladi na 9 kenan, shi ke dauke da ainihin wato juz'i na 17 da na 18 na ƙarshe kenan a cikin shafi na 122 nawawi, yace tare da sharhin nawawi. Wa darimi da al-imamu darimi shi ma ya rawaito wannan hadisi a cikin sunanin darimi a cikin juz'i na 1 shafi na 321, littafin darimi da ma ƙarami ne guda ɗaya ne haka, an kasa shi juz'i biyu a ciki, juz'i na 1 da na 2. To amma akwai wani bugu da aka yi ba da daidai wannan ba, darin fikiri na buga shi an fasa juz'i na 1 daban juz'i na 2 daban. Na'am.
to malam yace wal ahadithu fil babi kathiratun a kashin gaskiya hadisan da suka zo a karkashin wannan matsala ita yake miki da babi hadisan da ke tabbatar da cewa aljami da shedanu gaskiya ne suna da yawa wa fi zalika kifayatun li talibil haqq amma a cikin waɗannan da aka kawo akwai wadatuwa ga dukkan neman gaskiya din ne neman gaskiya game da cewa aljami gaskiya ne ko ƙarya waɗannan hadisan sun isa su gamsar da shi cewa aljami gaskiya ne din neman gaskiya yake yi wa min huna malam yace to daga nan ne ya tabayyana lana anna aljinna washayatin daga nan ne zamu ga cewa lallai aljami da shaytanu haqiqatun gaskiya ne akwai su la ya'tiru haraibun shakka ba za wato ko kwanto ba zai shigo cikin matsalar ba wala raibun haka nan shakka ba za ta zo kan matsalar ba wala yujadil fi zalika illa mukadirun babu mai jayayya game da cewa akwai aljami sai mutumin da yake da girman kai mu'anidin wanda yake da tsaurin ido mara kunya ga shari'ar musulunci kiri-kiri ga shari'a ta ce kaza ya yi tsenene ya burbusa idan shi toka kaga ba kunya kenan sannan ya sa girman kai ya tabi hawahu ya bi son zuciyar shi bi ghairu hudan minallahi ba tare da shari'ar Allah ba din mutumin da ainihin in dai gaskiya yake neman alqur'ani da sunna ko kuma al-imam shafi'i yana cewa kullul ulumi siwa alqur'ani mushtaghila illa alhadisi wa illa alfiqhi fi ad-din al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka fa waswasatu shayatin yace duk wani ilimi da ka gani a duniyar nan shirme ne bata lokaci ne sai dai alqur'ani sai hadisi sai kuma ainihin mutum ya je kokarin koyon fiqhi a cikin addini yace kuma menene wai ma ilimi yace ilimi shine a ce Allah ya ce manzon Allah ya ce ba shi ke nan ba yace duk abin da ba Allah ya ce manzo Allah ya ce ba yace waswasin shaytan ne shaytan yana bata maka lokaci ne ce sa ka je ka karanta law kana kaza lakana kaza da dai kaza ne ai ba kaza to in zance yanzu akwai aljami to ai kaza ne duk saboda Allah ka bar Allah ka bar manzon Allah ka je ka kama zantuttukan da za su nuna kwakwalwarka sai da kanka tsakaninka da Allah kana neman gaskiya saboda Allah kai wa kanka adalci Allah ya shirye da mu a kasa malam yace man arada tawassu'a fil mawdu wanda yake son yalwatawa da fadadawa a karkashin wannan matsala ta tabbatar da aljami gaskiya ce falyuraji kitaba wiqayatul insani min aljinni washaytani min muallif ya koma ya karanta littafin wiqayatul insani min aljinni washaytan na shi muallifin wanda ya wallafa wannan littafi domin littafin wiqaya littafi ne da Sheikh Wahid Bali dama yayin shi dan ya tabbatar da cewa aljami gaskiya ne ga sifa halittarsu ga dabi'unsu ga yadda suke rayuwa aurensu ga yadda suke rayuwarsu ta ci da sha ga yadda hudarsu take game da shiga jikin dan adam ga irin abubuwan da suke sa su shiga jikin dan adam ga halin da dan adam yake shiga sai ainihin aljanna ya samu damar shiga jikin shi misali ya tabbatar da cewa aljanna gaskiya ne a cikin su akwai maza akwai mata suna cin abinci suna shan abin sha suna aure suna haihuwa sa'annan ya tabbatar da cewa suna shiga jikin dan adam ya kawo cewa daga cikin dalilan da yake sa suke shiga jikin dan adam akwai kamar haka na farkon zalunci haka siddan kamar yaro in ga wanda yafi karfi kai haka siddan sai ga ya koda mai mari yayi gaba zalunci kai ba gaira ba dalili na biyu kawai aljanniya mai da kai abin wasa yadda kaga mutum yake daura wa kura tsumma a kwankwaso ya wasa da ita ko daura dan buri a kwankwaso ya wasa da shi haka siddan aljani in ga dama kai ne shi awaye mai da kai dan buri ya rinka wasa da kai sai shiga jikinka in ga dama ya kwala ka da kasa ya tamurza ka a kasa shikenan yadda ka san dai ake wasa da buri ana da ya shi ma sai da kai haka wato kai wannan ko kuma al'ishq tsananin so aljani ne namiji ya ga yarinya budurwa yana son ta rasa yadda zai da ita sai ya shige ta ko kuma budurwa aljana ta ga kyakkyawan saurin ta rasa yadda zai sai ta shige shi waɗannan na daga ɗaya da kaɗan daga cikin dalilan ya faɗi halayen da ɗan adam ke shiga aljani ya samu damar shiga jikin shi in ɗan adam ya nutsu a cikin saƙon Allah yana baiwa aljani dama ya iya shiga shi saboda bai da wata kariya kenan tunda ya rabu da Allah ya rabu da Allah ya duniya cikin sabon Allah ko kuma ya shiga cikin fishi dan haka annabi sallallahu alaihi wa sallam wani sahabi ya zuci ya manzo Allah kai min nasiha kai min wa'azi manzo Allah yake kar kai fishi shi mutumin ta yake to kai hakuri kai na fahimta kamar annabi na nuna kai hakuri zan maka amma kar kai fishi annabi yana nuna ta mishi kar kai fishi kar kai fishi ashe fishi yana da ainihin illa psychologically a dabi'ance wato in ka shiga halin fishi a cikin dabi'ance zai iya taimakawa ainihin aljanna ya iya shiga jikinka domin wannan ainihin fushi yana bude kofofi na jijiyoyin jikinka wanda yake ta irin waɗannan kafafe ne shaytanin aljanna za su shiga sannan sha'awa sha'awa ta kama ka sha'awa mai ƙarfi
in ta kama ka duk wannan yana iya ainihin taimakawa wajen aljanna ya shige ka. To duk waɗannan na daga kadan daga abubuwan da Wahid Abdulsalam ba da yana magana. To sai yace alaka tsakanin aljanna da mutane, yace alaka tsakanin aljanna da mutane alaka ce da ta samu asali tun daga zaman Annabi Adam wa aljanna da kuma irin mas'alolin da suka faru tsakanin Iblis. To wannan ainihin alaka karshe dai sai aka tashi baran-baran Annabi Adam da ainihin Iblis ya kokarin hallaka shi, Allah madaukakin sarki ya kare shi. To sai Allah ya tunkuɗe su bayan ƙasa yace ku tafi ku zama a bayan ƙasa amma kuna makiyan junanku. To wannan kiyayya sai Wahid Bali ya nuna cewa shedanin aljani yana da ko shedanin aljani suna da manufofi a kanta. Manufa mafi muni daga ciki ita ce ta nesa. Wace irin manufa ce? Ita ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Duk gwagwarmayar da shedani yake yi ita ce dai yaga cewa kun zama a wuta tare. Gwagwarmayar babban manufa shi kenan. Wannan manufa tana da nisa, a kiyama yake son ta tabbata. To akwai manufofin shi na kusa, na daga cikin manufofi na kusa shine ya sanya wa jikinka rashin lafiya. A ƙarƙashin haka aka samu shedanin aljanna yana shiga cikin mahaifar mace ya zunguri wannan mahaifa sai jini ya ci gaba da zuba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin Bukhari da Sunan Abu Dawud da Tirmidhi. Sannan yana daga cikin wannan manufa shedanin aljani yaga cewa ya cutar da jikinka har yau ya sa maka ainihin wato hauka a cikin kwakwalwarka. Shine wancan hadisi da muka kawo mata awuzi yake ishara min hamzihi, Allah ka tsare ni daga hauka da shedani yake sawa, ashe yana sa hauka dan ya cutar da jikinka. Yana kokarin ya ainihin cutar da asalin wato imaninka a wajen mutuwa. In ka zo mutuwa ya samu ya make ka dan ka haramtu daga iya fadar kalmar la ilaha illallah dan ka cika da imani. Wannan yazo a cikin sahihin hadisi wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana addu'a Allahumma inni a'udhu bika min al-gharq wal hadam wa an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-mauti. Allah ka tsare ni daga shaytani wato indilmiya a ruwa ya cinye ni, ko gobara ta kone ni, ko jini ya danne ni, ko kuma shedanin aljani ya ainihin buge ni a wurin mutuwa. Wannan ya tabbatar da ashe shedanin aljani suna buge mutum a wurin mutuwa na daga cikin dalilan su wallahu alam dan su haramta mutum fadan kalmar shahada. Sannan wannan hadisi kuma baya karo da wani hadisi can mu shiga wata mas'alar daban. Hadisin da Annabi yake nuna wanda ya mutuwa ruwa ya cinye shi, ko kajin ya danne shi, ko gobara ta cinye shi, ya yi mutuwa shahada. Sahihin hadisi ne yana cikin Bukhari da Muslim da Musnad al-Imam Ahmad. Wannan hadisin baya karo da wancan. Wancan Annabi yana faɗin falalar wanda ya yi mutuwa a halin jin ya danne shi, ko kuma ruwa ya cinye shi, ko gobara. Wannan hadisin kuma Annabi yana nuna duk da akwai falala ga wannan hanya amma kar kai fata, saboda wata irin mutuwa ce wadda take a cikin bakin hali ba daɗi. Ina fatan mun gane. Ash-shahidu a wannan hadisin shine shedanin aljanna suna buga mutane a yayin mutuwa. To waɗannan na daga cikin irin manufofin ya jama'ar musulmi. To na daga cikin manufofin shedanu shine su ga sun yi wa mutane asarar imaninsu. Asarar imaninsu ta hanyar su haɗa kai da wasu takadararrun mutane sai su rinka aikin sihiri da tsafe-tsafe da bokanci. To a ƙarƙashin haka ne sai Wahid Abdulsalam Balid ya zo ƙarshen littafin Wiqaya sai ya ce, to tun da dai na daga cikin hadarin da aljanni suke da shi a kan rayuwar dan adam musulmi shine a hada kai da su, a je ana tsafe-tsafe ana sihirce-sihirce, yace to mas'alar sihiri ta fi karfin a yi bayani kaɗan, don haka zan samu dama in rubuta littafi su kutu da guda shine su ya rubuta wannan littafi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sa'annan ka je ka samu ainihin littafai da dama ka karanta kamar Alamul Jinni wa Shayatin na Dr. Sulaiman Umar Ashqar, duniyar aljanu da mutane, kasancewa aljanu suna rayuwa a duniya wadda take rayuwar nan bata gaza daga irin rayuwar nan da muke ba, har ma duniyar su ta fi tamu fadi da dadewa da cigaba da kirkire-kirkire da kere-kere da ilimomi iri-iri. Ina ce duniya anan ba ina nufin suna da wata duniya wata bayan kasa da suke rayuwa daban ba, a ina nufin yanayin rayuwa suke da ita wadda ta keɓantu daban, kuma wadda bata gaza ta mu wajen ci gaba ba, hasali ma ta tara ta mu a wajen ci gaba. Kaje ka samu wannan ka gani irin kere-keren jiragen sama da irin kere-keren makamai da tun tunifiye da shekara 1000 aljanu sun yi nisa akan haka. Karanta Qur'ani cikin suratul Saba dangane da kisa Annabi Sulaiman kaji, za ka ji duk kere-keren nan su kera kaza, su kera wa Annabi Sulaiman kaza, su kera. Mun sai yanzu ne development ci gaban mu ya zo, ake iya gane za a yi kaza za a yi kaza. Amina a CNN har dan abu ke rinka ta kai ci shi yaushe zai fara wannan ci gaban aljanu ti karatun su ya wuce nan. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Bayan da malam ya gama shimfiɗa dangane da tabbatar da cewa akwai aljanu,
to dama manufar shi shine in har kai da akwai aljanna to zai fi zama mai sauki kai da akwai sihiri sai yace al adillatu ala wujudi sihiri dalilai da ke tabbatar da cewa lallai akwai sihiri a duniyar nan dan uwana musulmi don Allah ka tsaya ka fahimci abin da ake nufi da kyau ba muna ce maka bane sihiri daidai ne tsati gaskiya ne ba muna ce maka mun yadda bane wato wasu ne suka ce ƙarya ne ba wani tsafi a duniyar nan ƙarya ne baya yiwuwa ba asiri to shine ake son a kawo maka a Qur'ani ya tabbatar akwai wannan cewa akwai akwai bambanci da cewa kuma daidai ne wanda ya haka ya kyauta to ba cewa aka daidai bane cewa aka akwai shi a duniyar nan kamar a ce shin akwai wuta a duniyar nan sai ka ce eh sai ka ce saboda Allah ya nuna kaza annabi ya ce kaza kuma a ido da ido mun ga wuta wuta an taba gobara wuta ta ciwa ne wuta ta ci kaza kaga anan ana tabbatar da cewa akwai wuta ne ba ce maka ake wuta gaskiya ne ta zama gobara ta cinye wani ba to anan ana tabbatar maka da cewa akwai sihiri a duniyar nan amma shi malamin nabi ya canje kaida dan kasan duk inda rintsi ina son musulmi su gani wallahi duk rinsi karka sake kana malamin ahlus sunna saboda ɗan bid'a sun bata kaje ka kwaso irin dalilansu ko wajen kare gaskiya abin da ya hallaka wasu malamai kenan saboda suna son wai falasifa mutanen ƙasar Greek da suka ce ba Allah to su waɗannan malaman da suka tashi za su tabbatar da cewa akwai Allah madadin su kawo ayoyin Qur'ani su ta kafa hujja da su su ta kawo shawahid al-kawniya abubuwan da rayuwa take tabbatar da akwai Allah su kafa hujja da shi sai suka dibo irin dalilan da su waɗannan maguzawan ƙasar Girka suke kafa hujja da su sai suka dibo su suna hujja da su akan cewa akwai Allah daga nan ne aka samu al-wujudu wal qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu ba dan kai saboda irin waɗannan hanyoyin su Girk suke yi suke kafa hujja su ce ai domin in an ce babu kaza to ai kaza zai afku to in kuwa kaza ya afku to ai kuma kaga kaza ya faru duk wanda yaje jami'a yake karanta psychology zaka ga irin waɗannan laukaniya din yake karantawa ba wani abu ne ilimi ne daga cikin ilimomi na girkawa to ta hanya haka suke bi su tabbatar da gaskiyar abu sai a ce wannan hula ce domin da ba hula bace to ai da ta zama kaza in ko ta zama kaza to ai kaza zai faru madadin kai a ce hula ce saboda kaza sai a tsaya ana domin da ba kaza ba to kaza kaga anan yanzu wasu ɗan bid'a ne daga cikin mu'tazila da makamantansu suka ce sihiri ƙarya ne madadin su sun bi wasu hanyoyi ne a hankalce suka ƙayyata sihiri sai ce zazzabi ne kawai yakan damu mutum ai zafin zazzabi ne ai zafin kaza ne ai kaza ne tashi hankali ne ai bacin rai ne wani in aka dame shi sai abu ya faru kaza madadin su waɗannan malamai tunda sun ji wannan hanya malamin nan madadin yace to mu ma bari mu tabbatar musu da cewa akwai sihiri ta irin wannan hanya yace to ai ku da kuka ce babu kaza to ai in an ce babu kaza to ai kuma kaza fa to ba ku ga kaza ba madadin ya ba haka a sai yace al adillatu ala wujudi sihiri awwalan sai yace al adillatu min al qur'anil karim dan kasancewa fa ba lallai ka gamsar da batacce ba amma lallai ka bayyana mishi lallai ne batacce ka bayyana mishi gaskiya gamsarwa fa a hannun Allah take dan haka Allah yace lasta alaihim bi musaytir ba a ce ka tankwara su ba me aka ce ka bayyana musu ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika ya kai manzo idar da sakon da aka maka wahayi don haka ne jama'a yanzu ta yi ya mutanen da suka ƙaryata sihiri su ba hujjoji suka dibo a Qur'ani ba irin wadancan hujjoji ne na tunanin su malamin ne da ba da bebuwan nan ba sai yace mu dai bamu kawo daga Qur'ani in sun gamsu alhamdulillahi in ba su gamsu ba alhamdulillahi ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar shikenan mas'alar ta zan cikin sauki kaga anan in su ba su gamsu ba dan Allah ba za a gamsar da dukkanin batun da an ce mai daga Qur'ani to amma inda an koma ana kawo hujjoji irin nasu fa cewa to ai inda an ce ba sihiri to ai kaza sai ya zama kuma me ya su fi gamsuwa kuma wannan munin ka batar da shi dan ka saka shi a cikin irin nasu rudani jama'a mun gane wannan da kyau ko to dan haka ya jama'a mu sani Allah bai yarda mu koyi ilmin kalam ba wannan ilimin da ake koyo ilmin kalam al-wujud wal-qidam wal-baqa' wai da haka za a bi a gane Allah a'a in kana son ka tabbatar da cewa akwai Allah karka ce al-wujud dan babu al-wujud a Qur'ani babu hadisi me kake son ka tabbatar Allah madaukakin sarki dai akwai shi babu shakka akwai to dubo Qur'ani ne Qur'ani ne
domin hadisi ne hadisi yace to wannan ya isa Allah ya shiro da mu awalan yace na farko al adillatu min al qur'anil karim dalilai daga al qur'ani mai girma sai yace al ula hujja ta farko kana ta'ala Allah madaukakin sarki yace wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki sulaiman وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارون به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا من اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به انفسهم لو كانوا يعلمون الله مدوكتي سركي yana saukar da ainihin ayoyi a cikin alqur'ani game da wasu annabawa da suka gabata to na daga cikin annabawan da Allah yake wa annabi tarihin su har da annabi Sulaiman ba dan komai ba wasu annabawan yake ba wa annabi labarin su don ya hakurtar da annabi duk abin da aka ce maka ma yuqalu laka illa ma qad qila lir rusul min qablika babu wata bakan magana da aka taba gaya annabi sai da aka taba gaya wani annabi annabi Salih da yayi wa azinci suka ce dan iska masharranci Allah yake saya adamuna gadan manil kazzabul ashir Allah ya kai mu gobe lafiya za a san wane ne makayyaci wane ne dan iska mun fahimci wannan kada a shirin kai wa azinci kace maka dan iska an fara cewa annabi Salih ina kace maka makareci an cewa annabi Salih to da annabi yazo yana bayani sai wasu suka ce in hada illa qaulul bashar in hada illa sihrun yu'far ai wannan sihiri ne kawai ai wannan maganar mutane ce wato an sifanta annabi da cewa dan sihiri ne boka ne sai kuma yazo yana ambaton annabi Sulaiman waccan kalma da aka gaya wa annabi aka ce dan sihiri ne to kafiran Makka suka faɗi nan kuma da yazo Madina ana saukan mishi da ayoyi ana yaban annabi Sulaiman sai malaman Yahudawa suka ce kun ji Muhammadu me yaban Sulaiman yake a to Sulaiman ai ba wani abu bane sarki ne na gargajiya da ya mallaki mutane da tsafi ai matsafi ne to wannan maganar da malaman Yahudawa suka faɗi sai jahilan suka rinka bi shine sai Allah ya saukar da wannan aya yace wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman su ainihin jahilan Yahudawa suna bibiyar abin da shedanin malaman su suke karanta musu suke dangantawa a bisa mulkin Sulaiman kamar yadda Malam Abubakar Gumi ya faɗi yace anan kalma ash-shayatin ai shedanin malamai masu murɗe karatu daga yadda yake su canza shi ya koma sabanin yadda yake ma'ana asali dai Sulaiman ba boka bane ba dan sihiri bane amma shedanin malaman Yahudawa sun murɗe karatu sun ce boka ne shine sai Allah yake cewa sun dubi abin da waɗannan shedanin ke faɗi suna dangantawa ga Sulaiman Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman ai Sulaiman bai zama kafiri ba domin yin tsafi kafirci ne yin sihiri kafirci ne yin dago kafirci ne bori kafirci ne to ya za a ce annabin Allah annabi Sulaiman yayi Sulaiman ai bai kafirta ba walakin ne shayatin kafaru sai dai shedanin malamai ne suka kafirta yu'allimuna an-nasa sihra waɗanda suke koya wa mutane ainihin sihiri musamman a waɗancan lokuta kamar da zaka zo ka ji a hadisin da malam zai kafa mana hujja a ƙarƙashin wannan babu malaman Yahudawa na Madina sun kware da sihiri kware da gaske kamar yadda da dama daga cikin malaman tariqa na ƙasar nan Afirka da dama sun kware da tsafe-tsafe ka bi mu a hankali sai munasaba ta kawo sai an kawo har irin tsafe-tsafen da suke yi a cikin littafan su babu wani sharri ba kazafi insha Allah ta'ala to sun kware game da tsafe-tsafe da sihirce-sihirce to shine sai Allah madaukakin sarki yake cewa ai su shedanin nan shine suka kafirta saboda sun koma suna koya mutane tsafe-tsafe wama unzila alal malakaini bi babila haruta wa maruta sannan suna ƙarya suna cewa ai akwai wasu mala'iku guda biyu ɗaya sunan shi haruta ɗaya maruta Allah madaukakin sarki yayi suka taba cewa Allah irin munanan ayyukan da ɗan adam suke a bayan ƙasa ai da mu ke rayuwa a bayan ƙasa babu yadda za a yi su shikenan sai Allah yake to ku zabo mutane biyu daga cikin ku wai mala'iku kenan wannan tatsuniya ce amma ina faɗi kamar da suke faɗi ne shine ainihin sai suka zabo mutane biyu masu nagarta da takatsantsan a cikin su su mala'ikun icewar wannan tatsuniya su ne Haruta da Maruta sai aka sauke su a ƙasar Babila ta ƙasar Iraq shikenan da suka zo sai ainihin suka fitu da wata kyakkyawar mace
suka yi zina da ita, suka fitini da giya, suka sha, suka fitini da kifan kai, suka ainihin kifan kai. Yadda geran biyar kissar ta zo shine wannan mace ta kai kanta gare su suka yi. Ta nemi da cewa su kashe wani yaro suka yi. Sai ainihin ta musu dabara har suka kai da yadda ga shan giya. Da suka sha giya suka bugu, shine suka je suka yi zinar da ita, kuma suka je suka yi kifan kai din. To shine aka ce wai su waɗannan mala'iku sai aka aje daya a gabas, daya a yamma. Duk sanda rana za ta fito ta gasa wancan na gabas ta nemi azaba, duk sanda rana za ta fadi akan goshin wancan tana gasa shi ta nemi shi azaba. Wai haka suka zaba wannan azaba ta fi su sauki fiye da azaban lahira. To ne a wannan zaman nasu sai suka rinka karantar da mutane ainihin sihiri. To daga nan ne malaman Yahuda suke dangantawa, sai suke cewa an asalin sihirin da suke hatimi kaza daga Haruta da Maruta, kamar yadda nake faɗi akwai wani kasaitaccen boka wanda mafi yawancin malaman ɗariƙa ƙasar nan sun yarda da shi, wasunsu ma har sun je wurin shi sun yi karatu a ƙasar Masar. Sunan shi Abdul Fattah Tohi, mutumin ƙasar Masar ne, Balarabe ne. Kasaitaccen boka ne, duk inda kake jin boka to wannan ya cika ya batse. Ya rubuta littafai da dama, to shi ma ya rubuta littafi ya sa mishi sihiri Haruta wa Maruta, sihirin Haruta da Maruta. To wannan ainihin kissar da suke dangantawa zuwa ga waɗannan mala'iku, sai Allah ya ce wa ma unzila ala malakaini, ai da dai Allah bai taɓa saukar da wasu mala'iku ba ma, balle ya saukar musu da wahayi da Babila, a ƙasar Babila masu suna Haruta da Maruta. Allah bai saukar da mala'ikun ba, balle ya saukar musu da wahayi, ba a yi su ba ma gaba daya. Malam Abubakar Mahmud bin Allah ya gafarta mishi a cikin tafsirin Shiraddul Adhan, sai ya ce wannan ma ba masdariya ba ce, ma ce nafiya. Wato in ka zo karantawa sai ka ce san faufau da dai Allah bai taɓa saukar da wasu ainihin mala'iku ba, balle ma ya saukar musu da wani abu. Korewa ce gaba ɗaya cikakkiya. A farkon bugun tafsirin Raddul Adhan sai ya zanda isharar ya ƙayyata wannan kissa, in ya zo ma ɗin sai ce nafiya, ma ɗin ta korewa ce. Wato in ka san nahau ka san abin da ake nufi. Ma nafiya ce, ba masdariya ba ce, ba wai wa ma unzila alal malakaini bi babila Haruta wa Maruta, kaka fasara ka ce da kuma abin da aka saukar wa mala'iku guda biyu a babila Haruta da Maruta, a ce waɗannan malamai na Yahudawa suna karanta da wannan abin. In ka faɗa haka wato ka tabbatar da an saukar kenan, har kuma malaman Yahuda na karantarwa. Sai malamin ya ce amma din ba masdariya ba ce, ba masdariya ba ce, ba masdar ba ce, ba tana nuna abu ba, a tana cewa ne nafiya ce, ta korewa ce. Kamar ka ce ma ja'a Muhammad, Muhammad bai zo ba sam, dama mun gane wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa ai ba a saukarwa da waɗannan mala'iku guda biyu komai a Babila ba, wa masu suna Haruta wa Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin, balle ma su karantar da wani abu, ba a saukar da su ba, balle su karantar. Wannan ma din ma da yazo sai yake nafiya, ita ma ta korewa ce, ba a yi su ba, balle su karantar da wani abu. Don a kissar an ce wai waɗannan mala'iku in ka zo za su koya maka sihiri, sai su ce to ni fa da ka gan mu fitina ce za ka iya, ito za a koya maka, amma da fitina ce. To shine sai Allah yake cewa ba a ainihin saukar da su ba, balle a ce sun karantar da wani abu, wani abu. Hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun, balle ma har su kai ga cewa mu fitina ne, duk ba a yi haka ba, ba a saukar da su ba, balle su karantar, balle ma a ce wai har in sun zo karantar wasu maka tsawa su ce mu fitina ne, salata kafir kafa ka kafirta. وَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ بَلَّى مُتَانِي سُجِي سُنَا تَكُوَيَنْ tabbace tabbace da sihirce sihircen da za su rinka raba tsakanin mutum da matar shi, ba a saukar da su ba, ba su koyar da mutane ba, balle su faɗi wannan maganar, balle ma mutane su je suna koyan sihirin da za su iya raba mutum da matar shi. Kaga sihirin tafriq kenan, jama'a mun gane sihirin tafriq. Ka rike wannan aya da kyau, na daga cikin ayoyin da suka nuna mana karkasuwar sihiri. Za ka zo ka ji zamu magana nan gaba akan sihiri, aka suka shi juta wata nahiyar. Akwai sihirin haqiqa, sihirin da gaskiya yana faruwa a ga abin a ido da ido ya faru, a yi sihiri nan take a kashe mutum, ko a yi sihiri a raba mutum da matar shi, ko yanzu a yi sihiri wanda ba ta son wani, yanzu yanzu ka ji tana son shi. Wannan shi ake kira sihirul haqiqa. Dukkan shi yana gudana a ƙarƙashin wannan wurin ne. Wa ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, wannan sihirul haqiqa kenan. Akwai kuma sihirul tahyil da Bahaushe ke cewa rufa'ido, shi asali za ka ga wannan hula ga ta a aje, amma sai ka ganta tana sama tana ƙasa, tana sama tana ƙasa. To ba hula aka yi wa asiri ba, hula tana nan a zaune a ƙasa.
amma idan ka aka sihirce a idan ka ne wannan abin kake ga yana sama yana kasa amma hula tana wuri daya wannan shi ake kira sihiru takhyil wa tamwi sihiri ne mai fa'ida idan ka aka yi wannan abin da kai da kanka da kake ganin haka zaka zo kana karanta ayatul kursi sai kaga abin ya da maka hakika wato idan ka ne shine kamar da Allah yake saharu ayunan nasi idanuwan mutane suka sihirce wastarhabuhum suka furgita su waja'u bi sihrin azim bokayen fir'auna sun zo da kasaitaccen bokanci Allah ya kiyaye shine Allah madaukakin sarki yake wama hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah tare da cewa su bokaye ba za su iya cutar da kowa da ainihin sihirin su ba sai da izinin Allah wannan aya tana tabbatar mana da cewa ashe bokaye za su iya cutar da mutum in suka yi mai sihiri amma da izinin Allah dan haka Bature yace charity begins at home bar ma'ana dan karantawar Allah da karantar da mu a Qur'ani ta tabbata gaskiya sai aka yi wa annabi asiri sai abin ya kama shi babu shakka akan haka duk waɗanda ainihin kwakwalansu suka samu rikici na ilimi da suka karyata wannan hadisi zaka ji malam Hud Bal yayi musu raddi karara tabbas an yi wa annabi asiri domin asiri ai ba wai haukatar da mutum lallai ba a asiri rashin lafiya ce to dan an ce annabi yayi ciwon kai wanda ya naka sadar da shi eto haka asiri cuta ce da bata gaza daga duk wata cuta ba dan haka ja'izatul lil anbiya annabawa za su iya asiri in ya zanga Allah ya ba mu labari afwan annabawa asiri zai iya kama su afwan in ya zanga Allah ya ba mu labarin aljanna ya shiga jikin ayyuba yana cutar da shi ma jaza ala ayyuba fa huwa jaizun ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam annabi ayyuba annabi ne manzo ne annabi muhammad annabi ne manzo ne annabi ayyuba mutum ne annabi muhammad mutum ne tunda aka yi wa annabi ayyuba wannan aljanna ya iya kama shi ya shige shi haka babu mamaki dan aljanu sun iya ainihin kai asiri ya shiga jikin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tasiri akan shi domin matsala ce ta ciwo na jiki ba abu ne na tabuwar kwakwalwa ba annabi kwakwalwar shi bata tabu ba ko kadan abin da ya shafi wahayin shi ba bai tafi kwakwalwar shi ba ko wani abu makamancin haka ya kamata jama'ar musulmi su gane wannan ina fata an gane in ka gane wannan da kyau sai ka fahimta to ashe a karkashin wannan matsala bokaye za su iya yin asiri su cutar da mutum amma da izinin Allah abinda ake so ka gane kenan kowa ya gane wannan Allah ya ce wa ma hum bi darrin bihi min ahadin illa bi idnillah bokaye ba za su iya cutarwa bihi da shi sihirin min ahadin ba su iya cutar da kowa illa bi idnillah sai da izinin Allah a karkashin haka aljanna bai iya shiga jikin mutum sai da izinin Allah boka bai iya tasiri sai da izinin Allah ashe duk abin da kaga ya same ka ka dauka cewa haka Allah ya tsara wa ta'allamuna ma yadurruhum sai Allah madaukakin sarki ya ce ayyuhu